sun samu ne ko kuma za ka aura min da ita? Kai haƙuri. Kai buba! Ina ganin ka da sauran mutunci a idona. Wallahi na baka da kanan zuwa ranar Juma'a. Idan baka bani kuɗi na ba, zan tawo da goro da malamai a ɗaura min aure ne. Ni dai na gaya maka, babu wani sauran haƙuri da za ka sake bani. Ni ka ga tafiya haƙuri nake ba. Kai haƙuri. Malam! Suno ne kira ka. To bari ka ji in gaya maka ka buɗe kunnen ka da kyau. Na rantse da girman annabi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ka ɗauki kulluwa ka ba wannan tsohon mutumin ba. Akan wani dalili? Haka kawai ka lalata wa yarinya rayuwa, a lalata mata gobanta? Ka ɗauki yarinya 'yan shekara 15 ka ba mutumin ɗan tsohon ɗan shekara 100? Akan me? Talatu ya kike so in ina zan nemo kuɗin shin bashi? Tambaya ta kake ina zaka nemo kuɗin sa ba abin da ya mun tsine nan zafi duk inda zaka nemo kuɗin sa ka bashi dan ba zaka dauki iyata ka bari ta madadin kuɗin nan ba. Akan me? Kai auren dole aka maka ko ni auren dole aka mun san auren da iyata akan wani dalili ba zai taba yiwuwa ba wallahi. Ni ce nan malam taba ni aka yi saboda haka ba zan taba yin shiru ba. In dai akan kulwaci in kaga nayi shiru to sai dai na daina numfashi a duniya. To kina da hanyar da zamu samu ne? Sadda zaka ansa shawara da ni da kulwa kai kafin ka ansa kuɗin sa? To ai yanzu na riga na gama yi. Ka nemi kuɗin sa kawai ka ba su malamin lafiya. Ba abin da ya dame ni. Kar ka sani duk abin da zaka je kai amma wallahi ya ta ba za ka dauke ta ka ba wannan. Ina aura mushi laifi ne. Kai me yasa ba dauki yarinya ɗan shekara 80 an aura maka ba aka dauke ni aka aura maka? Talatu anya ke ce kuwa? Ni ce nan malam. Ina faɗi kina faɗi. Ba gwanda isa malam na gaya maka. To aure an gama kuma zan bashi. To sai da an ka gan kulwa ta ba gidan nan. To kafa ta tare za mu je mu zo na gidan sakin. Ku je ina? Ai ina nan a gidana. Ba wani to ba ina nan a gidana. In je ina nan. Kulwa tana nan. Ita kuma na riga na bada ta. To shikenan za mu gani. An riga an gama. Kin ga fitata kuma aure za ka ma dawo. Allah ya yarda. Ba abin da ya dame ni. Za ka je kuma za ka dawo ka same ni. Ba ni tafiya za ka yi ba. Za ka dawo ka same ni malam. Ba dai kullu wata zaka ara wannan mutumin wallahi zaka dawo ka idan akan ne in ka isa Allah ya tsine min ka idan wai ma in ka ga maka shiga sai ka dauka same a gidan nan ba za ka aura ba kullu kowa ba in dai ina da rai in ba wanda take so ba akan me haka kawo ne da masifa ne wannan tsohon alakon ba wanda isa wallahi in dai ina da rai sai kullu wata auren take so ka ji wata masifa akan wani abin duniya zaka duke zaka bayar a wadannan kuɗi ka nemo an saka zaka yi kaje ka sato ka kawo Kulwa ke menene ya isa haƙuri ki kwantar da hankalinki kina ji na ba wanda ya isa miki auren dole kin ji ba wanda ya isa ta kurayewar wai ina nan ya haƙuri kin ji kwantar da hankalinki wallahi umma ni ba zan aure wancan tsohon ba wallahi ni mutum nake son ba aure mutum ba wallahi ni mutuwa sai a'a ba za ki mutu ba wallahi ba inda za ki je ba wanda zai miki ya isa kulwa ba wanda zai aure miki an gama wannan yayin auren dole ba a yi ai ina da raina babu wanda ya isa miki kin ji ya isa shadele bari malam ya dawo kin ji ba wanda ya isa miki aure hada ki da wannan tsohon kin ji ko ya isa shadele ba shadele yanzu kana nufin burin ba zai cika ba kenan wanda sai haƙuri kulwa ki daina wannan kukan ki haƙuri ba na son kina yawan zubar da hawayenki domin hawayenki tamkar jinin jikina ne idan kina yawan zubar da su tamkar jinin jikina ne kike zubarwa ki haƙuri ki daina wannan kukan na miki alkawarin zan biya ko nawa ne kana nufin za ka biya duk kuɗaɗen da ake biyu na miki alkawari tiya kulwa kenan na yi miki alkawari nawa ne ma kuɗin gaskiya ban san ko nawa ne ba amma insha Allah in na je gida zan tambayi umma na ko nawa ne kuɗin to shikenan ki kokari ki tambaye su ni kuma zan biya ko da nawa ne kuɗin
sosai. Gaskiya ka kubutar da rayuwata. Kulwa kenan. Rayuwarki tamkar rayuwata ce. Don haka dole ne na kubutar da rayuwanki domin nima na kubutar da dawa. Idan har na bari rayuwanki ta salwanta, tamkar rayuwata ce ta salwanta. Don haka karki ji komai zan biya. Shikenan? Yanzu ba ko? Shikenan. Sai kika zo kika zauna a nan kamar abun nan. Waziri, Malalima, abin da ya sa na kirawo ku nan, na yanke shawara zan auri Kulwa, 'yar gidan Malam Buba, dan gudun hijira. Aure? Kwarai da gaske. Ranka ne karamar yariya ce ka? A'a waziri. Babu magana haramci a cikin wannan. In har wannan yarinya tana son da martaba, babu magana haramci a cikin wannan al'amarin. Ni ban ce akwai haramci wa liman. Ya kamata a yi dubi. Za ta so shi. A yi dubi fa. Kar a yi abun kunya fa ranka yi daɗi. To, waziri gaskiya wannan maganar da kai abin dubi ne. Ya kamata a dubi wannan magana. Allah ta nake ka. Malalima, waziri, na rige na yanke hukunci ko ta so ko bata so ba za a yi wannan auren Malalima. Kwarai kuwa mai martaba. Ita kamin kai kowa ka taka ya ta. Allah shi kara maka martaba. Amma maganan waziri fa abin dubi ne. Allah ta nake ka duba wannan magana. Ba zan duba komai ba, na riga na yanke hukunci ko taki ko ta so sai na aure ta. Na sake na jaddada mu. Allah ka mai lafiya. Allah kara maka. Ni dai na ce a yi dubi. Malliman a duba wannan al'amarin fa. A duba wannan al'amarin fa malliman. Malalima, na fuskanci waziri. Baya kaunana da yariyan nan. Hattara waziri, waziri hattara. Hattara waziri. Waziri, ka shiga hankalinka. Ka shiga hankalinka waziri. Allah ya kara maka lafiya. Maganar kuɗin amu da ake bin abban nan ne. To, mudan ya ce zai biya. Ko kin san nawa ne kuɗin? Kai, alhamdulillah, alhamdulillah Allah mun gode maka. Kai, na ji daɗi wallahi. Wallahi ban sani ba, amma ki bari mahaifinki idan ya dawo sai in tambaye shi. In ji ko nawa ne. Allah dai masa albarka wannan yaro. Wallahi ni ma na ji daɗi umma kamar an sa ni aljanna. Ba dole ki ji daɗi ba? Dole ki ji daɗi ai. Ni kaina na ji daɗi bare ke. Allah ya raba ki da auren wannan tsoho. Allah ya raba ki da tsohon karfe. Ai sai dai ki murna ki hamdala yarinya tunda Allah ya raba ki da tsohon karfe. Kai alhamdulillah Allah dai masa albarka yanzu dai ki bari mahaifin ki dawo zo mu je. Ni to shike ni umma ni zan je gidan su binta ne. Hirar ma ba za ki mu zo na mu yi bakin bani labari mai daɗi. Ni umma ni zan gidan su binta. Mai gari da kanshi. Dalilin da ya sa na zo gurin ka. Mai gari da kanshi ko ɗanshi. Mai gari da kansa. Saƙon kenan. Kaga tafiya na. Allah ya sai na zo ranka yi. Sai na zo. To shi kenan. Me gari kuma? Kwarai kuwa. Haba malam. Wannan wace irin masifa ce? Daga sarkin noma yanzu an dawo kan mai gari ya za mu yi. To wannan shine ake cewa wai ga kushi ga kwanan yunwa. Ni kaina ya daure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kaina na rasa abin da zan yi. Dole muna malam. Da wanne za mu ji da sarkin noma za mu ji ko kuma da magana mai gari? Wannan wace irin masifa ce? Wallahi kaina a daure ki. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Umma, wallahi tallahi wannan auren ba zai taɓa yiwa ba. In mutum ina rayu wallahi tallahi sai na bi dukkanin hanyoyin da ya kamata na bi na gana dakatar da wannan auren. Akan me wace ce makul wannan ne? Ko ma wace ce zai maganin ta. Umma ki ya hakuri. Wannan auren kamar an fasa shi an gama. Dan ba zai yi muna zaman lafiya a kawuna rabuwan kawuna ba. Dole ma abba ya dakatar da wannan kudirin nasa wallahi. Ku dai biya hankali kun san halin mahaifinku. Ni ya sa ba a ran shi sai ya samu abin da yake so. Umma, duk abin da zai faru ya faru, amma ni wallahi tallahi sai na tabbatar wannan auren bai yi ba. Akan me?
Aha, another international movie from SP Entertainment Nasarawa, Strive to Survive. He intentionally denied her love. What will happen in return? Watch out for Strive to Survive. When the wealth are available and the doors are closed, what will happen? Strive to Survive. Life is full of imagination, love, passions, struggle and intimidation, all in Strive to Survive. All in Strive to Survive. Ina son mu shiga daga ciki, ka biya min bukata ta, kuma ni a shirye nake da in kyautata maka da duk wani abin da kake bukata. Wallahi da ka banni in ruguza mata haƙora wallahi. Na rantse maka da Allah. Rayuwa ta gaba ɗaya zan ba talaka. Wallahi ban taɓa yin zina ba. Za mu sa kafan wando ɗaya da kai. Ba ku sa har uku ma wallahi. Ka je na gaya maka. Yanzu ma anina. Allah ya kaddara saduwa, kar ka bari mu ido biyu da kai. Ka dawo da baya. Na dai baka shawara. Kai ne bijimin da ka zo har gida ka zo ka ɗauke min mace ba zai yadda ba wallahi. Ku zo da shi nan domin bincike ne zai tabbatar da gaskiyan al'amarin da yake aikatawa. Faranta miki rai, Mumi ba na son garin ki ya. Hakumta kasu hatta zubtumul makabir. Matsayina ya fi karfin injiniya AA Sule ko na jihar Nasarawa. Kuma na fi shi kuɗi, amma saboda na ga aƙidar tamu iri ɗaya ne. Kullum burinsa shi akan talaka ne. Keep quiet. Offense will go. Kun ga wannan bawan Allah ya nuna ya tuba. To dan Allah ku yafe masa. Na ce dan girman iyayenka da sauwaye. Ki ji tausayina mai sona ki rufe mini zafin rana ki saka na rai ki kar na zamo ta mukar mai neman tsira. Ba mu tausayin wanda ka mai kai da ya saka ka cikin rana. Ya saka a rai amma ka tura ni ga neman tsira. Ni ne shaida kin sanya ni a rai na saka ki cikin rana kin yi mun komai kin kare mini haƙina dan kina so na ki mun halarci shedan ne ya taho ya kauda tunani na bana gane soyayyar da kike mun na sami ki rai kuna. FM Allah sarki malalima Allah ya kara maka nasara. ai shi shugaba na gari a kowane lokaci burinsa ya ga cewa ya taimakawa al'ummarsa. Ya kuwa jama'an garin Banjigo. Ni ma dai haka na ba aure ya kamata a yi mata ba, wanda karatu ne za ta je ta yi da ya wuce gidan mijinta. Madinatu kenan. Da daina auri miji irinka, gwara na mutu ban yi aure ba, banza soko kawai. San yi maganin. Da wata itaciyar ne za ka yi magani. Dabda yau ba na son rigima ne, da kin ga yadda ake hukunci. Kama to mana, ka ga yadda na yi dan maran nan? Babu mutunci. Kai ban da ma lokacinka, ka ga tafiya ta. Wannan shi ne tukuncin mai shigar faɗa da ba aka yi ce sa ba. Haka ne sakamare shi? Ba ka bukatar asa daga gare ni. Dauna, wani ya gada. Wayo Allah! Ni kamar Rahmat. Dan kana bukatar amsa ne, ka tambayi kumatunka domin amsan yana gare ta. Shige mu. Idan ba rashin kunya ba ka gani ni ba sarar ka bace. Sinan sauna tabbatar da bai kai mashi ba. Ni na gwanin in yi zo fa ba a kushe ba. Ba a ma kallon banza ni ban kai naushi ba. Duk nisan kibiya ba za ta kai har sashi ba. Kuwa kan ƙauyen nan bayan da abokai suna da ku kaɗai za ku taimaka min ko don na wulaƙanta ta ku tausaya min mana. Kafi ni gata da komai a garin nan mai gari kake fa ba na son shiri maganar madinatu ka daina sada ciki ba kun kwanto nake ba mudi na samu biyan bukatata kan muradin raina
shine babban burina a rayuwa. ta da hankalinka abokina ka ci gaba da bibiyar ta wanda yake niwa shi yake a hanyar samu. Da sarki so mai saka ai kuka ku tambayi marhu ku gane sirrin toka su ƙarfi gare shi ba a sa masa doka ga wasu suna warwara muna musu tufka hannu guda na gaba shi ɗaukan jinka mahauci na san ba za ya jure wasan ruwa ba. Birni kuma gaskiya ke zaman ki a nan ƙauyen Banjigo. Ya ana magana da ku kuna wuri-wuri da ido.